ايوه مالها، ايوه مالها. ايش اقول لك؟ أبوري بدل ما تمارك أبوكو أبوري كيلي نسيكي والله مسؤول الله يبارك كنت جاني منو انترو أبوك أها ولا كان لهم تكالاكو أبوري كاراتي واتن ونن wannan wannan ana koya masa yanda ko babu bindiga so dukkan mutane ya kare kansa a duk halin da suka tsinci kansu matakar ba free fall bane akwai lungunan lafiya to insha Allah za su yi nasara akan duk mai makami ko babu bindiga sai ku dan kalla na ga hadaman cewa irin ta yan China kun ga ta na ta canga wani na gani hadaman chaku kun gani yar ta fuskar horo alhamdulillah mutumi na ba barin komai yanzu ku ga sun fara alwala gida kule ku bibi insha Allah kuma insha Allah za ku rinka samu abubuwan da suka shafi uwa kasa na hakikatan na gaskiyan gaske ba goge ba copyright ba insha Allah kuna ganin su gaba daya kuna kallo kuna kallo ko nan dai milibin ba Allah biya ku ga kasa ta ko babun daga jami'an tsaron mun da gani insha Allah wadannan sababbin matasa ne kuna kallon su sabon jini da karsace su wacce jan da milibin tuwa ke nan ko da yaki yake kai yaki a ce babun daga hannun ka kuma san da zaka kai ka bawa kanka kariya ko ka tsaka kanka a wani wuri a matsayin ka na soja zaka iya kare kuna kallo nagode nagode Allah ya. Juste après le mouvement qu'on nous fait prendre le deuxième temps de le mouvement karaté. On a pas dit ça dans les petits siens, mais on a pas dit ça dans les petits siens. On a pas dit ça dans les petits siens. On a pas dit ça dans les petits siens. na kallo shi kada ya buge shi ma wancan kalla shi ba zai buge ya ya shi ma ya buge to gidan maza kenan da zai gidan maza shi yasa sojojin Niger suka bambanta da ko ina zaku ga muna makwabtaka da kasashe duk da suke akwai yan ta'adda a cikin su amma alfarmar tsaruwa ta Allah da kokarin ba da horo iri daban-daban yanda ya kamata zaku ga sojojin ma kowane lokaci ba a nasara akan su yanda ake so sai dai in wani al'amari na kaddara ta rayuwa kuna gani fa gani kuna gani kuna gani kuna gani kuna gani bibiye mu a Facebook shafin na Zifi Salisu Niger kasata YouTube kasata TV da sanda sanda TikTok kasata abubuwan da aka ga wasu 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 kuma za su kwata ta sai yawa kuna kan yanzu daga gobe fa daga gobe su ma sun zama rantsansu inda ku gansu jami'ai ne na musamman masu kare kasa insha Allah muna kallon wurin nan da Allah runduna 12 ce sai dai adadin yawan sojojin ne ba mu sani ba amma gobe insha Allah 30 ga watan nan da muke ciki za ku sani na 2020 insha Allah ubangiji Allah ya kara wani rayuwa al'umman Niger albarka sauran da suna da dini su waɗannan masu waƙa ne ba su da dini amma duk kuma kuna ganin su da dini wanda da ana rage jisi ne kun ga wurin taron ministan ma bai zo ba yawa kawai wani ya ce ya ji ana ga minista bai zo ba kamar ana rage jisi ne ana ba su wurin yanda za su yi su gudanar da taro cikin dattaku cikin kwarewa da iyawa kar sai an zo manya sun zo
alasa yende kamata yende kamata kama huruni inshallah training in train su kwada na kallo rashin ana ta shirye shirye kuma inshallah assalamu alaikum shafin dan uwanku na zifi salisi ni shar kasa ta zance muku assalamu alaikum ko da yake ga wasu nan su ma sun fara nas za su tai ngalin dunoni ga sanin suna tayya na gani Niger ba ni na ji dadi da Allah yayyo ne dan Niger Niger gida Niger gidanmu ne Niger kasar mu ce ka taimaka ya Allah kai ina kaunar kasar nan kamar rai ba ina kaunar kasar nan kisa kullun fata na in ga ta daukaka orange bilai bar na dagawa cikin izza da mutunci a ko ina mu muna san mu ga cewa Niger na samun fari alfahari da shi da kai cikin ilimi da aiki na gina kasa insha Allah da kuma tsaro ingantacce domin duk wata al'umma an babu zaman lafiya da ingantacce tsaro to tana ruwa kuma suna komawa ciki ko na kallo dundununi ga sanar ratata kana dan Niger baka kishin Niger to gaskiya ina ga irin zakkan nan ce dai da ake yi da ba za a rasa wadanda ba sa kishin kasa ba a kowane lokaci muna kishin kasa kuma baka zama cikakken dan kishin kasa sai kana kishin sojoji sai kana kishin jami'an tsaro na Niger domin su ne Niger din duk in aka ce ma babu soja a kasa to ba kasa bace soja shine yake tsa bakin iyakoki ya kare al'ummar kasa da lafiyar su in wani tarnaki ya taso soja ke tashi ya kare komai kinan dole duk mai kishin Niger yake kishin kasa ni na zifi Salisu Niger kasa ta ina alfahari da kasancewa ta dan Niger kaifa baka ce komai ba kana alfahari da kasancewa ka dan Niger a to barakallahu fik masha Allah mu ma muna kasancewa da alfahari da kasancewa mai Niger dan da biye kenan gidan maza soja ganta tana da girma nan wurin da suke abun nan ne kuma wurin ba wai daya bane ba ne bane yawa ke akwai akwai wuraren da ake gurza su ake ba su su yi training yanda ya kamata yanda za su yi su kare al'ummar kasa da kasa insha Allah akwai kuma wurare na manyan su akwai wurare inda ma'adar hadda motoci ake akwai duwatsu na kai kamar misali gashi ma mun gwada muku akwai wurin da ke da sarkoki akwai wurin da horo inda ake koyo bindigogi girma gare ta wato kashi ko tannabe kamar kashi ko wani dashi ne babban gari ne kage kamar akwai unguwa unguwa saboda kusan shine babban gidan sojoji na kasar Niger wannan insha Allah kamar yanda kuke ji ina ga muku shine ke san babban gidan sojoji na kasa tunda zan iya cewa kusan tunda yanzu akwai wani da ake ginawa shi har ta wanda zai fi wannan girma komai da komai domin shi na tawa hilin jirgin shi tare da shi yake shi ka wannan hilin jirgin shi baya nan guriran yana can Airifor amma shi na tawa da ake ginawa katan shi yana da Airifor na sojoji komai da komai ga mamman Sani bai kushi da shi ma zai kara zuka su kuna gani ko wannan shine mafi girma domin haƙi na gina ƙarƙashin ƙasa da komai da komai kai inda aka ce muku wurin tsaro kun sani kawai ta shugowa ce ban dauko muku ba assalamu alaikum daga Zifi Salisu Niger ƙasa ta sha kallo lafiya kuma zai je mu gobe insha Allah